kamar shekarar 170 wani bature wanda ake kira Dr. Batts, wanda ya ziyarci kamar su Kano da Katsina, ya ba da labarin yadda kasuwar Kukawa take a cikin littafinsa. Ya ce a lokacin nan kasuwar Kukawa banda ƙananan kasuwoyi waɗanda ke ci kullum, babbar dai tana ci ne kowace litinin. Ya ce a kowace ran kasuwa shi ma yakan je. Ya ce da sha'awar ya ga shuwa Arab ko irin ƙabilan Koyan sun ɗauko kaya sun yi kasuwa. Su shuwa ba su ɗaukar kayan da za su kai kasuwa a kawunansu, sai dai su labta wa shanu, sa'an nan matansu su hau kan shanun su zauna, su kuwa maza suna korawa. Galibin abin da suke sayarwa su shuwan suke kawo kasuwa, man shanu ne da hatsi. Su kuma ƙabilan nan ta Koyan suka zo a kan raƙuma ne, guduma kuma suka zo kasuwa sukan kawo bulala ta fatar duruna, kuma su zo da naman duruna don sayarwa. Sukan kawo busasshen kifi. Idan ka ga kasuwar ka kuma shiga, su ne za a gani da 'yan guntayen kaya, sa'an nan sun bi sun daje wuyansu da birin gizau, wato sun yi adon cin kasuwa kenan. Farkon shigar mutum kasuwar abin da zai fara gani shine wanda ake sayar da tabarmi. A lokacin nan kuwa akwai tabarmi iri-iri har 3, wato da tabarmar kwanciya, da wadda ake rufin daki da ita, sa'an nan da zana wadda ake yin damfami. Kana ƙara matsawa gaba sai ka ga jerin manyan shanu bula-bula waɗanda za a yanka. Daga nan kuma sai ka ga tayuka na hatsi a ajiye a ƙasa. Akwai teki iri-iri, akwai wanda shanu ke ɗaukowa, akwai wanda raƙuma kuma ke kawowa. Daga nan sai wurin da ake sayar da raƙuma. Koyaushe mutum zai tarar da raƙuma kamar 100 ko fiye da haka an jera su don sayarwa. To, sai kuma wurin 'yan dawaki, amma galibin dawakin da ake kaiwa kasuwa ba managarta ba ne, domin idan nagari ne ba za a kawo su kasuwar ba, tunda gida ake saishe su. Daga tsakiyar kasuwar kuwa nan masu tufafi ke zama da sauran tarkace, kamar kayan fata da sauransu. Rumfuna ba su cika yawa a kasuwar ba, hasali dai banda dillalai ba mai rumfar kansa, kuma da rashin itatuwa duk cikin kasuwar nan ana yin sa a cikin matsanancin zafi rana ne, tun daga kamar karfe 11 na rana har zuwa karfe 3 na yamma. A lokacin ne kuma ta fi cika. A wannan zamanin in an je kasuwa da wani irin kyalle ake yin furfure, amma duk da haka mutanen fada da farin kuɗi suke yin ciniki, sai dai sauran jama'a sun fi yi da kyallen nan. Idan mutum na bukatar sayan ƙananan abubuwa sai ya yi amfani da farin kuɗi. Kowane farin kuɗi 8 a kasuwar Borno shine daidai da irin kyallen nan na furfure. Amma idan kana bukatar wani babban abu ne ka saya, tilas sai ka ba da taguwa ko tagoyi. Idan mutumin gona ya kawo hatsinsa kasuwa, ba yadda za a yi ka sa shi ya karbi farin kuɗi, saboda haka in har ka matsu da ka sayi hatsin nan nasa, sai ka canza irin abin da kake da shi, ka sayo taguwa. Kai sai dai an bi matakai mai yawa na furfure, sa'an nan ake samun sayan hatsin mutumin gona, domin shi ba zai karbi kowane irin kuɗi ba, sai dai taguwa. Ba ko lalle dawa ba, ko shinkafa ko alkama, duk ta haka na ake samun su. To, hasali ma dai shinkafa da alkama ba a cika samun su ba, ko an samu shinkafar ma sai ka tarar buza gadi ce. Baturen nan mai ba da labarin yadda kasuwar Borno take shekara 160 da suka wuce, ya rubuta littafin sai ce lallai cin kasuwar da wuya. Ya ce sau da yawa idan yaransa sun dawo kasuwa ranar litinin, yakan ga sun gaji tikis, kuma duk irin ƙananan abubuwan da ake sayarwa a ƙananan kasuwoyin nan da ke ci kullum, su ma akan same su ran da babbar kasuwar ke ci, sai dai a ran nan sun fi arha. Kuma ko da yake abubuwa na tsada a kasuwar nan ta Kukawa, duk da haka tsadan nan tasu arha ce idan ka kwatanta su da yadda ake samun su a sauran kasuwoyi na ƙasar nan,
kamar su Kano da Katsina da Sokoto. Kai, hasali ma dai komai ya fi arha a kukawa da yadda yake a kasuwar Tambutu.